Yankunan hayin Misau da Bago a nan Gombe na cikin wuraren da zaizayar ƙasar ta yi wa mummunan tasiri, abin da ya kai ga shafe sama da gidaje 100 a yankin cikin shekarun baya-bayan nan. Kasancewar kwarin yankin shi ne ke zama mahaɗar magudanar ruwa da ke fitowa daga mafi yawan sassan birnin Gombe, na taimakawa wajen ƙara ta'azzarar matsalar sakamakon yadda cikar kwarin ke haddasa ambaliyar ruwa a yankin a duk shekara. A nan dai wasu mutane ne ke ƙoƙarin tsallake kwarin domin zuwa buƙatunsu na yau da kullum, abin da ke nuna irin mawuyacin halin da jama'ar yankin ke ciki sakamakon wannan jarrabawa. Mazauna yankin sun ce matsalar zaizayar na ci gaba da lalata gidajensu, kuma ta tilastawa ɗaruruwan jama'a gujewa yankin da kuma jefa fargaba a zukatan waɗanda suka rage a yankin, musamman a lokutan damuna. Sun kuma ce duk da irin fafutukar da suka shayi a baya, har yanzu haƙarsu ba ta kai ga cimma ruwa ba. Fatan da muke yi mu da muna ta koke a gwamnati, ta dubi yadda muke, ta dubi yadda gidajen nan suke. Akalla makwata na sun fi 100 gaba da ni nan sun tashi. Sani wannan da ranar da zai kasa. Muna roƙon gwamnati da yadda Allah ya mata daraja, ta dubi yadda muke kama dauki. A kullum in aka yi ruwa, wallahi tallahi ba wadda isa ya dutsa ya kwanta, babu shi. In dai aka yi ruwa da rana da safe da daddare, mutum bai isa ya ce ya yi bacci kamar yadda wadda yake wani anguwa zai iya bacci ba, babu shi. Yana yin dan bacci kalilan to zai tashi, sakamakon yana tunanin kada ruwan ya zo ya rufka da shi, yana kwance da shi da iyalansa da 'ya'yansa. Don haka a taimake mu, a agaza mana, a taimaka. Sai dai har yanzu ba su cire tsammanin samun ɗauki daga ɓangaren gwamnati ba. To irin yadda zaizayar ƙasa ke barazana ga rayuka da dukiyan al'ummomin yankin Yalwan Bago da kuma BCJ kenan. Hassan Lawan Koli, BTV.